الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على رسول الله وعلى آله وأصحابه وكل من تمسك بسنته إلى يوم الدين إرغوري يقان تاتر وراكنتي رسالة في سجود السهوي الفقا كانت ترى واللفين الشيخ الأنلامة محمد بن صالح الأثيمين Rahimahullawar ta’ala rahimatan wasi’a. alfaga a bangandarsa ya zartira bangwora, sababu hinzano ga kande su jiru su sababu gina in giti tuntuni, kan tagiti zabu yan in hinza sikka. Wane in sababai kan yanga kande su jiru su sahunmu bordi, sababai dimo Kulu kulu ni Wadin ban kan naka nirfa yi cewayan nan kan alfaga kande alhala kan dumo sujiris sahau a gama mumudi a kan dirse kan sujiris sahau da limamo kan guguwar yi di a darai jingarora kan darayyan odin da kabo sujiris sahau. A saba sahau Na limamodi wani ba’adi no, kabli yin ga nogati bor zabu su jirin hinkakan nigitai hal niga sallam. Ba’adi muwa ga nogati dabuwar ton ton jin garora su jirin hinkakan nigitai sallam yan banda. To wane yin, dai ana limamodi to a ga modi irin bai wadiga wadina bangandir kan an mamu mo di mo aga wajibi mamu mo amali mo gana wadira da qablino na lima mo di to mamu mo ni mo ago ni bon kablo di ma sujur ga margande lima mo da badino aga wajibi ni ga ni ma sujur ga margande lima mo sallam yang banda wana no di ni al hali fo ra mamu mo sujur ga lima mo gana an bangandirsi ane ne alhali kanki ne mamu mowo korga kano kan amon dura kai kulmar ganta za ka dura kai kulmar ganta dini a su duga lima gana ga su -ga marganda su girba dido ifo sai alfaga wani bangandu su a ne zama kan su te. Zambora kan amandu dugin kubanta ingo inga wadda liman to a gutun nogo ko ingara kai ku bandi. Amma irma bai ba kan sai a su duga ta yi gamar ganda limamo a gajin da banda ban. Wata kan cina a kai ku bandi gaban a su judu hinkadin te inga mo su judu ba di hinka kan da limamo di mo gi te. Amma bora kan du jingaro ku ta gamar ganda limamo ingo a go limamo bandi. Ingo a ga bandi da limamo kablino wal badino hinka alhali hinka wa kulkan no a gabon su gidu hinkali kadai alhalifo kan alfaga a manufilla in gati nan kanki ne barkan mandu jingaro kubanta limamobande a, kubanta limamo bande. a -ka -gar kan shi ne masu bok a mandujin -ka garo kubanta limamobande a kagarkan sujiro kan ni limamodi su ji Zan zanba a ni limamodi a kan mamu momo borno kan Mandu kai ku banta to asili mu mu gani su gidodin te zama liman mu sallamu no ga mu su gidin ka te ya din inga mu ya ingo mu zalima sallam in kai ku bandi da ra kai ku ga su hin to al hali kan ci ne borago masbuku kan mandu jingaro ku banta a kagar kan mu su giro kan ne liman mu mu su ji qablino al hali wana al faga mana bangandi to nodi Aguwa mamu ma'amu modin nga am limamo gan ga sujudu wadi wadda ingano gono, an ban gandi kan aguwa ji ga am su guda yin bo agoi kan ma'amun wadi ni goma subo kan limamo ni yanar a kayan a man durar kai kubanta yi. To a gabon am su ga da limamo sujud qabli kabli, irma bai. Sujudu giri kabilodin nan kana ta yi man ta nan gono nodi ingo go. Sangen gama mu mu su kabilodin ka ta yi nodi ni a na ta yi no liman mu gani yan am liman mu gani in ganda liman mu ma fai gina. Zama liman sallam no inganda ganda ima fai. To liman sallam. To a gabu am liman gana nodini Am su giri hin kadin te. Amma su giri hin kadin ni isa fai gafuna ga. Iga ga lokaci kan kina ninga kai a tun ninga kai ku bandi am su gidu hinkadin am yegi te ko ne hala ga sallam irin zikirin yafo shi ne fa'am san ga su ka hinkaka ta yidini ga da limamu a kagar kin gogin roman kubai an limamu ga ni gite no zama limamu banda na go limamu man sallan mo san ku fanga ni limamu fayi kar to nan go kana ta yidini ta nan go ya dinga asawo su gufunu su gidoga a ga ga Gingira kai ku bandi daniru, su gida idini a meti, wani ingano yi ka alfaga amana bangandi tirwane wani amma ci to matkako inganoya. Irgid zikirnya kufo, shi na yi fahim. In kun nan tunu alfaga a ne kan walhulasatu, sanga ga sannan kan zabanda ga kakal ne, a kulu Bananta, conclusion wane sai ni na a nasarar ne sanga? sanno kunkunanta, sanno kulkunkunanta ingana ga wajen ci irse ne. A wal khulasatu sa tu? ane kunkunanta, a ne lana agabangai irse, mimma o kan ga biso. Aga gaban gai iri saikan an na suju sahwi, sujudu sahwi wo taratan hanfoyan ya kunu salam? aga a no sujudu qabla? sanga ga halbwaru Sallam no hanfoyan sujudu ga Badi, sanga sujudu sujiro hanfoyan a no sujudu Kabuli. A newa taratan ya kunu ba da hu, hanfoyan mu sujiro ga tenor sujiru ba di, wani ’In ma su gido, ɗarai yawon kan te jin garora, in ma a mate kan su giro kan nindi ƙindi, su giro ƙablino? Wali in ma a mate su giro kan ɗi ɗarai yawon kan te jin garora, su giro kan ga hansu a mate su giro ba. Alhalihinko Radino, ngana ne kan, kyau yawon kirti ban da tirara, za sujudu sahwi hanfo ya gate no sujudu qabli hanfo ma gate badi ane to aga bayan mu bangan dirse sujudu qabli o al aga karu barbo ji sujudu badi mo al hali fo yarano aga karu barbo kunkunanta sanno kunkunanta anga na ga baga bangan dirse a sai na kando ane to fa yakunu qabla salami fi mawdi'aini ane sujudu qabla Aga gabbo aga sanga san qabla Salam, sujuru sujuru sahau, a qabla aga te, sujuru qabla ga te sanga nangu Kabbala, kara. no, darayi yano, kan ƙindi hansa yano, a ga te su yiru Kabbala. Wadin naki? A ne, al’awwal yi al gina, Iza kana an naƙusin, date kan

سجود so السهو يعني تي قبل السلام هلا سلم يونو وانا انغنا تي هنا ترك لو كتوكا التشهد التشهد الأول التيجينا أنا وسبكا ذكر الحديث بلوزه أنا تيجا بيسا إرسي حديثو أفل ليونو دنغ وان سنيزي سنغا حديثو دنغ كوبانتا يرنو چوغ بيس باندا ساعدينك بين منير سكان دليله كان سينغني دبور زبو سير قبلون برجته نكتة عبد الله بن بحينا أون هاديسه عبد الله بن بحينا أون هاديسه مو أني إيرن شوقي بس باندا نكتة هاديسه كان أني كان أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى بهم الظهر النبي جنجردي الأولى فقام في الركعتين الأولىين النبي تنو هربنا أَلْرَكَاهِنْ <سؤال> الركائن <سؤال> كسين تنهين كي تيجا بان كل النبي تناامن غرته الناس معه بريمو تونجا مرجعنا النبي حتى إذا قَدَ الصَّلَاةِ كلوك شو كان النبي نجى نرو وانتظر الناس تسليمه النبي صلى الله عليه وسلم مسلم نو إنه كبر النبي كبر wa huwa jalisun an nabi gogorante fa sajara asujur su sujuri hinka qabla an yusallima hala ga sallam thumma sallama ga wadin banda an nabi sallam wani ya dinga ifona ka birse an nabi sallallahu alaihi wasallam an sujudo te sujudu qabla salam zami fo se amon goro ga dugu tayya tayya din kige te nan kan raka ta cinodi dini tayya din no an nabi mante an ga an nabi sabuno jingarora a no, zabu yango ka ta wani zabu a zabu ne no suna wajib waɗib wal sunna suna ingano annabi a zabu jingarora sallallahu alaihi wasallam waɗin moka da kan annabi su sujudu, sujudu hinka hariban da kan an ga jingarorara kuban di halaka sallam wani bangante. dalilu ga bangante haini بمعنى على حال سنتنا كان سجود السهو أغتي سجود قبلي أنا ينغنو غتي زبوين نن كان زبو نين زبوين غرورا أنا على حال ان كانت الثاني على حال ان إذا كان أن شك دا سجود السهو أن ندينو سكا ونفندرا سكا كان لم يترجح فيه أحد الأمرين Kan bari man duga duga bandiyan siki suke hinka da kyargamara, suke hinka da ni man duga duga bandiyan ne teni hina kulu. ni mu gaban ni suke hinka da kyargamara, har hinka ranar nago suke, ha yi Ni te walai mana te, nika ginnoga dugaga bandi san ni hinka da kyargamara, matkini cawo banda. To, nodi ni ni man dug Din duga ga gaban di yihin kari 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 gama, wafin wani wani gite, a ne, Borgaterno, ni ga san muno, Ikayna, matkini kyau bisa. To, no, din san bu Ikayna, Ikayna gutu ni ira, yihin kari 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 mara kan rani go sikadin. Din san bu Ikayna, gutu ni yihin kari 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 gama, no, dinagindi no, an shakkin Lusu juru sahawu ni bordi sika fondara. sikka kan mo lam fihi tarajja hafihi ahadul amreini. Boro mandu gabandi hari hinka di chargamara. To no di ni sujudo ndi du mo ngero uti sujudo kabla. Ane hadis abi sayidin il Hadis abu sayidin il khudri wan haditho. Fi man shakka fi solatihi. Boro kina rakan asika ingwa ni jingaro rakan falam yadri kam solah. bora si bay bora mandu ga bay rakamal ya kan ninga hadiso bisa salasan ar arba'an bora sika sikka jinga rakain te wali taki ane hay haythu amara hun nabiy sallallahu alaihi wasallam doka annabin bora ya amar ay yasjura bora sujuru sajratain sujuri hinka qabla an yusallima hal bora sallam Wasabaqa zikru Hadisi bi A Ani Hadiso, a bisir sai kirna filla na wan dinga wani labzo, chogu bis banda ‘Yan gāli hinka hinka hinkanta a nan kan, suka kani sai har hinkar na kyar gamara. A hinka ni sai chargamara ni musu ban har hinkalin na kyar gamara, ni mu duga ban díyan ihinka ikul kani se sikelo ra ikul te mesure fo ikul te tine fo ni se bay wane no tindo wal wane no kudo a amonguni se ni te ni te amonguni to no dina kirse ban na kan borga sammuno ikaina ira din te no ni go la sab go sikka arka hin zina te wor raka hin ka to musam kan raka hin ka no nte dan din monji jigdu ga ban dia hin ka archer gamara ngana go bangandi ne yo to no dina al halo dirago ne irse kan Sujiro kan yindi ga na'uti suji-kablar salam, alhalinkan takarra a ga furbar senoya irin da chau ga bisibanda, hadithomoka kan de yadin irin da chau ga bisa, yadda ga iri ga har hinka fondi hinka rano suji-rusa huda na buwardi a ga tekan ingano ga hansu. Na kan kini borne sabu yantegin garora, fannin hinkanta, inga no ogiti nan kan sikka ka borse, kan sikka ka ni nise mon jigidu gaban diyan har hinkakan ranar sikka har hinkawo irano su yudu qabla salam a Gabordi. Irgin zikirin Ya'kufu, sinayi fahim. To, A sahwi kunu as-salam fi mawdi'aini ane sujudu baadi Sujudu ga aga te no Ane ne waye sujudu sahwi sahawi sujiru sahau a salami kan sujudu baadi naga ga da aini fi kara inga mo san sujudu sahau na gufa kan a kan nan godin dana a site da kala su girbaɗi a ne nodini hinkara na ga shi irgi zikirin ya ƙufo sinai waya ofa a ne waye kunu sujudu sahawi sujudu sahau a ga te kan a hansu yawon te da da salami su di fi maudu aini nguhinkara ɗanguhinkara no dindarai jingarora su al no ga hansu kana min ziyadatin nan kan su yi rissa hawoni dino ton fondara Tono di ni, hansu kan nika te su yi ru ina wuta su yi ru A naili hadithi Abdullahi ibn Mas'ud. Abdullahi ibn Mas'ud a wani haditho, "Hina solla annabi solla alaihi alula zuhura", rakagu.

أن سجوده بعد السلام من أجل أنه لم يعلم بزيادة إلا بعده أنا ولم يبين ابن مسعود من بانجندي ولا النبي صلى الله عليه وسلم من بانجندي أن سجوده كان يقول سُجُودَهُ بعد السلام و كان بعد السلام أن أتينجسينو من أجل أنه لم يعلم بزيادة إلا بعده kan inga mana bai kan inga te jingaro kala harban ba na kinga ban jingarorra ingana bai kan inga na tantante jingarorra haiku alfi ne gabiga na irse ne a ne dalilin fokursi Irse kan gācabe irse kan an nafsallawa da ya usallama su ji da owata ya ba a jino zama marar bai kinga jingarorra to. annabi sallallahu alaihi wasallam lokaci kanki nana raka guwa wotedi ni kadai ka sallam ni kya se ya dinga tilas bonno annabi sallallahu alaihi wasallam gate sujudu ba'di zama bangi sallam to alfaga anga na go ne to ir mandu dalil kan godin tabbatan ni kanga sanno ne yoki ya dinga ir san muno kan sujudu ba'du wodi ni annabi ni te dai no lokaci ka tonton wodi na alfaga go bangandi ane fadalla Fadalla ala Umumi al-Hukum "Kito wane marganta a gabangai a dace irse kan ya ga, a sujuru an zi eh, ziyarata ya kunu ba da salam." Kan sujuru ba da wo, eh, sujuru ton ya ba da "Salam, salam yamanda, sawa'un." A ba, ma bi ziyara. bobai kan ni ton ton kablos salam hannu sallam salam an ba da hu wal hannu salam yin ban da nonu fangu Ihin kawo kulkar sanga ka sallallahu allalaihi salam na wane wote Dalil fosi ni kan kacabir sai kan annafisar allalaihi salam kada yi ka salam gaban nu haɗu ga bai to wani a tontonite. Gingarora kan ni bai a ga hannun sallam yanni ga ci to ga kan da su ba da islam. Alfa gane su wadin cabe hadiso dai a gabangin dirse kan da dai bor tonton din tonton gingarora a ni ganin ta su giru da salam A cibimo hadisodi kan annabtallalai musallam man a ne wadun wo a suke bukan yadin ga dabar bai hannu ga sallam kul ga su yi rufo nogin di kan manti baɗi a ne zama umumo no haya kul ku banta no hadiso hukumo kito a wane kito a wane kubanta o ka ga marhu inga ga ti dabar tonton su yi rufo baɗi nogin di ne zikirin ya kufoshi da ka alfa ga gogi ne ne yau a ne wa min zalika a go wadin dumora ne. Iza sallama da bora sallam kabla itimami salatiyi halnigi gingaro kubandi na din duniyar naira sun banda zakara bafan ku kan ni wani gingaro man kubai fa a tamma a Borna gingaro kubandi a ne fahimtar zada salaman fiye a tunanin salatiyi ne boro na tontonita gorga sallam nodin ta ya dirani sallam aka man kubai sallam ya wani wani ta gono nodin. نجينغارورانو نبي بعد تو اني فايسكيرب ان السلام سغير بالي نوغوردينودي ني इफو حديث ابي هريره حبو هريره حديثه رضي الله عنه حين سلم النبي لوكوكو النبي صلى الله عليه وسلم في صلاه الظهر الوجينغارورا او الاصر ولا الاصر وجينغارورانو من ركعتين ركاهنكا بندنو النبي صلى الله عليه وسلم فذكروا فذكروه صحابينا النبي فونغندي ريكاسي كان Lalle a Sallamun raka-hinka banda inga imanta ya raka ta ki, To, fa maso salatahu annabi sallallahu alaihi wasallam ya wani raka-hinka ku bandi ga jingaro garo ku bandi wa sallama a sallam. Wadin banda no summa sajada annabi su yuru litsahawi su yuru sahawa na te dare yawan sujuru yuru hinka ni te salam. Ka al -hadith bilavdhi, wa sallama a annabi ya ga gabisa. irini bangani bisa za a nan ka a kanin da wani citai ana hadiso hadisau irin za a chodi da a a tsanin hinkanta karra kanta karra yudusa to di to nuga hanse a ne na hin kanta inga kana an shakkin nan kan a tekan sikka dumokan. taro a jiha fihe ahadul amurai ne kan ni gudu gudu ga gaban har hinka a kan sikka gosika na kan sikka ka nise gina rora fadigina kan nigite ingano giti ni kokarin nomu o kan ga gabu hinka a karkiyar gamara matkini cewa gubisa to ingano nidu gudu ga gaban har hinka a kan ranar gosika har kan te ni duk wadin ga bandi to ni san muno kan nin ko ni min jingaro ku bandi amma su jiro kan gindi gino su jiro ba da sala a fok sine din nan kan ni te ni ko kari kul ni muduga ga gaban bandi hinkar kar gamara no dina ne din mangu a mangu ni se to no da ne ni te no su jiro qabla salam da mangu ni se ga gru ga ga kala ni san muno ci din kan kan giti ni san bu ikaina to ikaina din da te no dini su jiro kabla salam no gindi matkir no chow ne da kabla salam nan kan agbordi to nga na go ne ne salam won chi ti hinkanta kan ga sujud ba'da salam mindi di jingarora be ma na kan ga nan jingarora sujud ba'da salam no jingaro han se ago ki kan nan kan har hinka go no ira jingarora kan ni duga gabandi afa afa bo to no ane agindi no sujudu ba'da salam wadi na bo bangani fondi hin kanta ngano gati wane ana li hadith ibn mas'ud ibn mas'ud Haditho annan an nabi ibn mas'ud hadithu wani sabu sai kan anna an nabi sallallahu alaihi wasallam annabi sallallahu alaihi wasallam amara ayamar man shakka barkan sikka fi salati hinga jingarora an yataharra sawab ko kokari gudu ga charchar gudu tabbato amdu kangati hanna o kangati kimo wana ko kokari guduwa fayyutun ma'alaihi bura ma tin mandi di ba, o kan ako gudu dini in ga wani lasa bura di ni bura mucin waɗin ba ga kubandi sun annabi yamar sun ma Banda Bora, Yu Sallin bora musallam wa yasu yi bora musu yirote an yi wasu sabar ka zikirul hadith bi lurziki hadithu bu a fonde noya. Alfa ne halarga tono dimbambo irge ga misaban gandiya mutuntun gabu wuri kawai ne san ga a ƙwaki irse nakan -no sugiris sahau danubordi in ma a matakan kanin didini sugiris kabulino nigar -niga hansanda wal mu sugiris sujur di -e -su fondi sujuru fundi hinkarano sugiris kabli a -agin agindi nan kan nini na ruhin kanta yin ga nogiti nan kan nika nidu sikka jinga kan sikka dini ni neman ji gudu ga gaban da ya faɗa ba to no di ni inga masu yudu ƙabbalinogindi matakan dinton tongin rora masu yirar ƙabbalinogindi ingana bangan dinodin ane to su yudu su sahau a ga ta yi nan kan a hansu yawo Jingarora ni ta Nitenor, Nangu nongu Nangu hinkanta yankin tinan kan ni sikka harin kan di gamara, ni duga gabandi afa afa ba, to mo su jiru gindi. Na’am, wadin banda alfaga ne, wai zashi ta Sahwani. da marugu borbon, gingar ka kan a darai. mauri a hadu huma kan nan gufa kan dare ya wuta sai dini ki to kan zura ban roti qabla salam nan gufa kan ne dare jin garora o kan yindi in ga roti qabla salam yan ga san ga zabu yan dono a nodi ni wala nan kan har hin ka gona kan furni sai kyarra e sikka kan nindi har hin kan ne kyar gamara kan ni mon jigudu ga ga bandi har hin ka dirafu imma ni zabuno war su kan ka nise kan nimoin ji gudu gaban jiyan hinka da kyargamara to har hinka wa kulu su qabl no gindi to wajen no te nise nan gufara gingarora a newa mawude ulthani gingarorar halfon nan gu hinkanta mo darayyanwo kan nite su giru bada nogindi sannu su giru bada dugu alhalin hinka ka To. ane da yadda wani ya borse jingar fallon kara no su gir no da baadi kul nuni bora jingar fallon kara a ne ulama al alfagai ine nodi nodini matano ni gite te yi as-salam ma kablar salam fa yi su gir kabilo anai nodini su gir kabilo no ni ga hansanda ɗan kan su yi yingar fallan karano ni dare dare yankan su jir kabli da kinbo ni yega dare dare yankan ga badi da kinbo ane no dini alfaga ine kan yughallibu warga gaban ma qabla salam sujuru kan ga ti sujur qabla no niga gaban niga sambu ngo no darjandi sujuru ba'da si ane fa yasjudu no din sujuru qablahu sujur qabla nan ga sujur qabla dini dinnate aga aga sujudu ba dodini aga wani misa ku bandi iri ko faham ane misalu zalika wadin misalo shaksun boro yusalli kan jingar az-zuhra alula fa qama ila thalitha ila thalithati waratun go koi rakahin zantaro walam yajlis aman gorgatiya walam yajlis lit tashahhud al-awwal waraman du goro gatiya gina. amanodin no din ifo no duwa azabu no jingaro ra abuyaŋ hanse sjuukabli no ga hanse odi sjuu kablini dino azanodi ane wo din banda wo jalasa agoro fi thalithati raka hinzanta banda raka hinzanta mo ayi goro yazunnu haaniyatu ago milkaŋ raka hinzanta dini mantikar rakahin hinkanta banda no zama raka hinkanta a bai ki goro to akwai gogoro rakahin zanta banda no difo na te tontoni an ga banda zabu yan tashi a yega ka jingar fallan kara raka kan ga da kaga ga mo ana tontoni te ne summa so, wadin bandano zakara annaha thalithatu akwai gufango kan raka hin zantawo kan ra inga go inga kago goro mantihin kantano hin zantano akwai gufango din Aneto, to nodin fa inna hu ya kumu, in gawo a tunno no waya a tibi birakin amkande raka a fu kangati ya dinga a wane raka ta centa noya amma kubandi jingaro ga kubai waya su wadin banda am su giru lissa a widarar wani su giro sun ma ya sallim wani sallam أنا فهذا الشخص بروه ترك التشهد الأول أنا نو أتي جنا أنا وسجوده قبل السلام نوديني تي سنتين عدين كامن تي أزابونو عدين قا أون سجوده كان عدين قنوت سجود قبلة أنا وزاد جلوسن هل فون جنجر فلان كرامو أتونتون غريفو في الركعة الثالثة جنجرو ركاهن زنتارا وسجوده بعد السلام نو كان أنا An gwara din raka hinzanta, ban ka gwara dini, tanton ane su yi ruwan ma kanga gwara dino din? di su yi to ane ne nodin fagalaba ma qabla salam, bora akwai igi tonton akwai gaban dino fagalaba, bora ga yagalaban dino, agagalaman dino ma qabla salam su yi baado bo a yă sugirfan lantarki ta yi ofono ingini sujuru qabla sujuru qabla kabla dinga sujuru bada do porto dabu a fallan ka wasa da rayyan hinkar kan yan wani wani ikulci ta waniwani tono da nika san samu sujuru qabla aga sujuru bada do harai misa dabu wani ingana alfaga bangana ne wallahu a ane kawai no gawansa gaba والله أسأل إركو ينيغ واري أن يوفقنا أمير وافقن دي وإخواننا دير نياك المسلمين كان قتار سلامي إركو أمير وافقن لفهم كتابه إنغ وان فهما إركو وان قرآن أفهما أما إر وافقن دا وسنة رسوله أمير وافقن دي دا النبي صلى الله عليه وسلم وان سنة فهما والعمل بهما Da muwa irkwemirwa fa kandi irmo gwayda ƙura'na fahama da ya annabi sunna wan fahama, zahiran bangayen ra gwayda wa batina da gundura irma gwayda ƙura'na da hadith. Fil aƙida, ibada da ibadaira wa ibada da ibada yi ra, wal mu'amala da lana A

كنتي محمد عن نبي محمد وعلى آله دا نبي محمد وانا ميالي وصحبه دا وانا أجمعين إكلوا مرغنتا نيغتي ترامي الفقا يهانتم ثم تم التحريره تراو اوني هنتمو دمي سيكا كاتر يوو چرا اتينو بقلم الفقير الى الله بورادين وانا كلمو بورادين وانا بيكو wa harin kangate, bar kan ga muradu ga kwai irkwai ga kan mayogati muhammadu buwinsuwalai al’uthaymin rahimahullahu ta’ala a hantu hantumowa na tenor girbi ta kenta, girbi ta handu hando kangati, hannuhin zanta, hannuhin zanta, hijira hannuhin zanta, rabiru awwal noya Igiragiri Zangorfo da Waitaki, lokacin kina ingano alfaga ana tira wane yawo hantum. An gara biyu a awul wani hando girbi ta kenta, Igiragiri Zangorfo da Zongutaki, ingano alfaga ana tira wani yau hantum. wa da irkwai su mawa na wata alama alfaga kai bana na ni gomni irkwai ma irwafa kandi irkwai ma nan irin fahamda ukan abangandir sai hakika alfagaman masa ya kul bangan kan ga daijin da su judu su sahau masarili yan gona kan yan e, bori ha da bayan gufun iga. jin alfaga alfagaman gari sai ne teed a أو ديو فورا واني أما ترى وكي هيفوكل كنغرك ألفا بانغandi رينا كيرن أبانغandi تاوينجي ورا إرموار إركو مروافكandi لو كارباجي الدندا سبحانك الله وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت استغفروك واتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله